Wannan ita ce matar da ta fito ta ce ita Allah ce, sunanta Ami. Manaja ce a kamfanin abinci na McDonald. Ami tana da ɗabi'u irin na hippies, tana rayuwa ne a birnin Texas da ke US. A shekara ta 2006, Ami ta fara ganin wasu abubuwa a cikin tunaninta, wato visions, ba tare da sanin ma'anarsu ko dalilin faruwar bayyanarsu ba. Kwatsam wata rana ta haɗu da wani mutum a online mai suna White Eagle. Sun jitu sosai kuma yana matuƙar yaba mata. Daga nan ya fara faɗa mata cewa waɗannan abubuwa da take gani alamu ne na cewa ita ba ordinary mutum ba ce, don haka tana da alaƙa da Allahntaka. Da jin haka, Ami ta fara yarda, ta fara ganin cewa tun da haka ne, ya kamata ta tashi ta ceto mutanen da suke cikin duniya, ta fara wa'azi, ta fara warkarwa da sauransu. Kuma hakan ta yi, haka ta bar 'ya'yanta da danginta ta kutsa gari. Daga Texas ta wuce Colorado domin ta haɗe da White Eagle, inda suka fara kiran kansu da Mother God da kuma Father God. Suka fara ɗora bidiyo a intanet suna bayyana sabon salon ruhaniya. A hankali mutane suka fara bibiyarsu suna yarda da su, suka kafa wata ƙungiya da take ba da magani. Bayan ɗan wani lokaci, Ami da White Eagle suka samu matsala suka rabu. Sai Ami ta fara hulɗa da wani daga cikin mabiyanta mai suna Miguel. Shi ne ya zama sabon Father God. Daga nan suka kafa sabon addini da suka saka masa suna Love Has Won, inda suka haɗa dokoki da ra'ayoyi na zamani. Miguel yana da basira sosai a harkar tsara abubuwa. Da taimakonsa da wasu mabiyansu suka kafa gida a yanar gizo da shafukan sada zumunta don yaɗa wannan sabon addinin nasu. Wannan ya sa suka samu ƙarin mabiya a duniya. Wasu ma har suka fara komawa rayuwa tare da su a wani babban gidan da suke tare domin kwasar albarka. Su Fatima an samu banza. Daga nan Ami ta ci gaba da iƙirarin cewa